أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن أمنا مكفاتا الخير ما سكالو دا سورارمو daga wannan masallaci mai albarka masallacin juma'a na Modibo Adama na biyu dake anguwar Damare a garin Yola insha Allah ta'ala kamar yadda kuka gani zamu dinga kawo muku video live streaming a Facebook na karatu tukan da ake gabatarwa musamman ma cikin wannan wata mai albarka wata Ramadan wanda ake gabatar da tafsiri bayan sallar Isha wanda babban malami a Sheikh Muftar Gawande yake gabatarwa bayan sallar Isha insha Allah daga yanzu zamu dinga kawo muku live stream a Facebook muna da channel a Facebook Modibo Adama Moss 2 insha Allah ta'ala zamu dinga kawo muku shi live sannan bayan wannan muna da kamar yadda aka saba muna da WhatsApp group zamu dinga turowa insha Allah ta'ala sannan kuma muna da channel a TikTok shi ma insha Allah ana bi mu sau da kafa in Allah yadda zamu dinga kai karatun har can sannan bayan kuma watan Ramadan kamar yadda aka sani ana gabatar da karatuttuka a masallatai da dama na wani sati to mu anan masallaci Modibo Adama akwai karatuttuka da ake gabatarwa kaman karatun malamin mu Dr. Malami Garba wanda yake karantar da littafin Qasasul Anbiya to shi ma insha Allah zamu dinga kawo muku shi live in Allah ya yarda sannan akwai karatun Modibo Qasim Yabano wanda yake karantar da littafin Al-Adabul Mufrad shi ma insha Allah zamu dinga kawo muku shi a wannan lokaci muna fata za a bi mu sannan wanda yake da wata tambaya da yake da ita abun da ya shafi karatuttuka ko yake neman wani karatu da aka gabatar insha Allah in dai muna da shi zamu iya kokarin mu ga mutura sannan wanda mu mutura ba kuma zamu iya mu nema daga bayan ya so mutura insha Allah ta'ala muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa mana Allah madaukakin sarki ya sa mu dace Allah ya karbi ibadun mu a wannan azumi mai albarka kamar yadda Allah ya nuna mana farkon sa Allah ya nuna mana karshen sa lafiya Allah ya karbi ibadun mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh